Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wani ɗan jarida mai zaman kansa a ƙasar Amurka, Nathan Levis, ya yi ikirarin cewa Benjamin Netanyahu ya mutu a farkon watan Maris na 2026. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Kwanakin baya an yaɗa raɗaɗin cewa Firayim Ministan Isra'ila ya rasu bayan wasu hare-hare da Iran ta kai birnin Tel Aviv. Domin nuna yana raye bayan hare-haren, Prime Minister Benjamin Netanyahu ya fito ya yi wani bidiyo dauke da kofi yana shan shayi a wani ofis. Ana saka da raɗaɗin mutuwar ne wani ɗan jarida mai zaman kansa a Amurka, Nathan Levis, ya wallafa sakon a X yana cewa Netanyahu ya mutu. Ɗan jaridan da kasar Amurka, Ethan Levis, ya yi ikirarin cewa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya rasu ne a ranar 8 ga watan Maris na 2026. Levis ya kuma yi zargin cewa ɗan Firaministan Iyar Netanyahu bai yi wani rubutu a dandalin X ba na tsawon kwanaki 7 saboda zaman makoki da Yahudawa ke yi. Levis ya ce Netanyahu ya rasu a ranar 8 ga watan Maris na 2026. Wannan ne ya sa Iyar ya ɗauki hutu na kwanaki 7 a X domin zaman makokin Yahudawa. Ya yi rubutu na ƙarshe a ranar 8 ga watan Maris, sannan ya jira daidai kwanaki 7 kafin ya sake fitar da wani sako a ranar 15 ga watan Maris. Wasu rahotanni sun ce Ethan a da yana da goyon bayan Isra'ila, kafin daga baya ya sauya ra'ayi ya fara sukar kasar kan hare-hare da take kaiwa. Game da waye Levis, an bayyana cewa shi ɗan jarida ne mai zaman kansa daga Amurka, wadda a hali yanzu yake sukar hare-haren Isra'ila a Gaza, Lebanon da kuma Iran. Tun bayan da Amurka da Isra'ila suka fara yaki da Iran a ranar 28 ga watan Fabrairu na 2026, wasu kafafen sadarwa suka ringa yada labarai game da mutuwar Netanyahu da sauran manyan 'yan siyasar Isra'ila. Ana haka ne Prime Minister ya fito a kafafen sada zumunta a ranar Lahadi 15 ga watan Maris na 2025 yana musanta jita-jitar, inda ya wallafa wani bidiyo. A bidiyon an ji wata murya tana cewa Netanyahu, mutane a yanar gizo na cewa na mutu. Euronews ta wallafa cewa ya amsa da cewa ina son shan shayi sosai, ka san me, ina da matukar kaunar al'ummata. Yaya suke? Madalla, kana so in kirga ya suna? To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.